Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a cikin sauki. Ki taimaka ki amsawa, dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Mun sa mun kaya mun fito TikTok ku kyale mu, yayin mu ne, lokacin mu ne, za mu ji duniyar mu ta tsinke ne. Muna son mu samu like, mu samu comment, mu samu followers. Ku kyale mu ci duniya ta tsinke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, maza ba ku yi wa kanku adalci. Malamin mu allazina amanu kana waje ka wanka tambada a ce ka faɗa karatu haka mu ga Allah ka ce da malamin mu allazina amanu kana waje ka ba ma tsamagiya a ce ka faɗa karatu kaga haka aka rubuta ma malamin mu allazina amanu kana waje kai kana ji iska na shiga kallon ku duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya bane ba, in kun san girman wanda aka saba ba za ku yi dariya ba, in kun san fitsarar da muka samu kanmu a ciki. Duk musibar da muke ciki wannan ne ya jawo mana, duk musibar da muke ciki ta cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana. Dan me muka fitsare? Iyayenmu da kakanninmu haka suka zama. Your girl so fine, but her like she says she wanna dance, but she don't know how to. I'm iced up, looking like a star. Her name is Jenny. Bitch don't have no panties. I'm Steph Curry. When I hit the three, I hit the. Yes, wannan ita ce rayuwata, kuma a haka nake jin daɗin rayuwata. I don't care what people think about me, cause na yarda da kaina, kuma ina tsare mutuncin kaina, kuma ina tsoron ubangiji na. So duk wani abin da mutane za su ce bai dawo ba.